gansu kana yi sai abba kafin saukar su ko yaushe sai ta bulaye shi yasa muka ce a Kano APC mu ba ma yi sai abba koya ma za a yi ni su bayan sun kulle mu fanni na ruwan sha abinci yau duk ba su isar mu sai abba bai yi talakawa muna bukatar mai ce da mu Allah ya turo ka abba domin kai ce da mu sai abba amma sun dage a kotu wai sai sun mulke mu mulkin kama karya suke bukatar sai a kasan nan sai abba da Allah ba ta su bakko domin ga abban nan da mazan mu da mata shi muka dannawa ƙura'an nan sai abba yara abban dai manya abban dai mata abban dai har da maza abban dai sai abba tsofaffi abban dai yan sanda ma abban dai karota abban dai sojoji ma abban dai sai abba kai mu a garin nan kowa ma ya ce abban dai sai haɓaka fanni na ilimi mu sani abban dai sai abba Allah ga abban nan sai shi ne ya ci zaben nan kare shi da sharrin makiya ko da sun ki ko sun so mu je gaba oga sai abba kai ni ja zuga kwankwasa babban oga sai abba ko kai muka hanga sai makiyan ka ko sai mun zaga sai abba dai dangin sa agwagwa sai abba dai dokan ganga sai yau APC ta watsi sai abba dusan gigice sai sun koma saran gice sai abba a jika masu gari sai abba kama suke yi sai abba sun so su yi zare sai abba Allah yi sai kai sai abba sun je sun yi asiri sai abba safi ba kai sai abba mulki sai kai sai abba tabbas insha Allah sai abba mu dai madalla sai abba mun gode Allah sai abba sai dai su yi kalla sai abba abba ne zaɓin sai abba zaɓin talakawa sai abba da hawan kamun shanawa sai abba auren zawarawa sai abba hanyo na kanawa sai abba abinci an yi rabawa sai talakawa mun yi yabawa sai abba abba dai sai kai sai abba yanka ba na shayi ko a ina ne ni sai na yi sai abba yanzu zan godewa yan uwa da masoya